Ali baba mai juriya. Ahmad Aliyu zamubaiwa duka ƙuri'unmu baki ɗaya. Mutan Sokoto sun yi masa shaidar yana rikon gaskiya. Idan haddari ya haɗu a sa'in gane ake walƙiya. To mu je Ahmadu Sokoto muna so ka zama nan faɗa. Alhaji Ahamat Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahamat Ali baba mai juriya. Alhaji Ahmad Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahmad Ali baba mai juriya. Alhaji Ahamat Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahamat Ali baba mai juriya. Da sunan makagin dare da rana ubangijin safiya, nake yin shiri na saboda shi ɗaya ke min kariya. Idan ya amince da ni na yau tankaɗe saman rariya, ya yi min yawan kwanaki da karko na zama mai juriya. Alhaji Ahamat Kainuwa, kwararre marar mantuwa. Idan so kuke Sokoto ta yi tsafta ta zama irin sabuwa. Ku nemo irin nama Ahamat Ali baba mai juriya. Shi tallaban atikawa mun fahimce shi ba shi mantuwa. Fagen ayyuka dole ne za mu ce ya zama kokwa. Wani rabin Sanusi wallaban gane ba shi rashawa. Shi ya ce mai yau baitukan Ahmad Aliyu mai juriya.